Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan amfanin danya a jikin ɗan adam. Danya na ɗaya daga cikin manyan abincin da masana da manazarta suka yi bincike a kanta, kuma babu shakka danya na magani sosai da sosai a jikin ɗan adam. Babu shakka danya na tsokano sha'awa ga maza da mata waɗanda ba su da sha'awa mai ƙarfi a tare da su, musamman ma'aurata. Haka kuma tana ƙara ƙarfin maza waɗanda ba su da kuzari yayin biyan buƙatar su ta aure. Amfanin danya bai tsaya a nan kaɗai ba, domin kuwa itacen danya yakan daidaita yawan cholesterol a jikin ɗan adam. Sannan kuma danya kan taimaka wa maza da mata masu ƙiba domin rage yawan kitse da tumbi a jikinsu. Danya ga masu ciwon zuciya, danya na saurin saukar da ciwon zuciya tare da kariya daga ciwon na zuciya. Za a iya amfani da manta a zuba cokali biyu a sha a shayi sau biyu a rana domin samun kuzari ga ma'aurata. Za a iya daka danya a ɗebi cokali biyu a rika sha a nono domin samun kariya daga cututtukan da suka shafi zuciya. Sannan kuma danya za a iya haɗa cokali biyu na man hulba da cokali biyu na man danya a rika shafawa, wato ana shafawa a nono ga mata waɗanda suka haihu amma nono ya ƙi zuwa. Insha Allahu za a sami zuwan sa da yardar Ubangiji. To wannan shine a takaice dangane da ainihin amfanin danya ga jikin ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya masu sauraro. Mun gode da irin ainihin kula kayanmu da kuke yi. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode, ku huta lafiya.